Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'ar Kano, ina muku barka da wannan lokaci. Don Allah sako nake so in isa. Kuma ina so don Allah a watsa wannan sakon har ya isa zuwa inda nake so ya isa. Taimako nake nema guda daya. An yi fitar da mijin aure. Na kasa tsayar da mutum guda saboda duk cikin samari na babu wanda na gani ina so wanda zan iya rayuwar aure da shi. To cikin ikon Allah da ƙudurarsa sai wani abin al'ajabi ya faru. Mutum ne guda ɗaya wanda ban san shi ba, bai san ni ba, lokaci ɗaya kawai sai na gan shi. Sai na ji hankali na ya kwanta da shi. Kuma ba kowa bane illa Muhammad Wakili, CP na Kano State. Dan Allah dan Annabi. Wallahi tallahi ina son ka, kuma har ga zuciyata. Dan Allah ka taimaka min. Dan Allah. Dan Allah ku taimaka ku yaɗa wannan saƙon har zuwa kunnensa.